Hai, alhamdulillah, godiya ta tabbata da Ubangiji. Yayin da ruwan damuna suka sauka, gari ya kwashi sanyi, imar Ubangiji kenan, wadda ba a biyan ko dala. Wasu na saraga saboda jin daɗin kwana, amma Nisa'u ba ta samun kwana. Dalili shi ne yara sun tura isari, a haka ko ina mai sa hankalin kamalan garba. Daga yau ya zama wajibi gare ka sayan kush da lanjat dan Nisa'u ta samu bacci mai lafiya. Don wannan ko ta lamunci ba a ci hakkin mata da ƙananan yara ba. Malam garba, in kunne ya ci, jiki ya tsira. Dan sayan kush da lanjat ba na mace na ba, naka ne malam garba. Manta, muna nan karce bugoci, IPSP, tsallacin istafin bawaji. Sai kun zo kamfanin alhaji, ku ba da kaɗan a baku da yawa.